Shi da abin da ya sauwaka amma majority abin cin sa ya kama shi ciyawa yake ci, in ya ci ciyawa shi ne yake ƙoshi a zuwa wani lokaci kuma in ya sha ruwa yanzu yana daɗewa bai nemi ruwa ba kamar 24 hours. Yana kaiwa bai nemi ruwa ba kwana biyu kwana uku haka karshen sati duk ruwa yana iya zama a cikin sa yanzu kamar shira kunyi wannan Allah ya mai baiwa ta komai nasa magani ci ta tsarin sa nonan sa kashin sa ta tsarin sa yana maganin ƙwalin sa sikila da typhoid ciwon suga diabetes shi wannan Allah ya mai baiwa ta wajen wannan in dai magani ne kowane irin cuta ce da ba a san wacce irin cuta ba ce ba a hawan jini in ya kankama za a haɗa fitsari da nono a ringa sha wannan Allah ya da mutum zai ga amfanin haka nan ne muna Kano Abba Tuwa assalamu alaikum sai an jima